Shagalin biki muke yi ranar kuce amarya faɗin zace da angon ta Kabiru sun yi aure. Shagalin biki muke yi ranar kuce amarya faɗin zace da angon ta Kabiru sun yi aure. Da a fari na kira sarkin kyauta, sarkin da ya ne mini gata, sannan salati gun baban binta, aure suna mu samu rabauta. A yau na ga amarya har da angonta, suna murna yau amarya sai ɗakinta. Ya Allah kare amarya da ango su zauna a gidansu ban da gaba. Ce amarya za mu sha biki, masu kin kusi ta jinya muku sai shoki. Ku rawar ku har da tsalle yau ne biki, na ga dangi har abokai da na arziki. Yau amarya za ta tare shirye-shirye Allah kare, masu kin ku za su zare ko da sun ita ni ku yi gaba. Amarya shawara ta a gare ki karki manta, shi zama na aure bauta a gidan ki banda keta. Ki ado ki dinga tsafta da hakan kin kera mata. To amarya ga mijinki, ki tuwo ki gyara girki, maganar ki banda tsaki. Na sani kina da kunya a gidan ku kai tarbiyya, wa mijinki mai biyayya kin shawara amarya. Amarya sannu gaisuwa da fari zama, addu'a ta Allah karo soyayya ta dinga girma. Ka rike ta kaji sosai makiya su dinga fama, ma'izzati amana ka rike ta har aljanna. Auren ku ne na sinna, kashi yanzu kun yi aure, mata na kar a ware, zaman ku duk a tare, Allah ya sa albarka. Da taro na dangi gun amarya, a gaishe ku mama uwaye gun amarya. Mama Asma'u, mama Fatima sannu, mama Jamila, mama